Kai jama'a. Abu fa ya tsamari. Ko ba? To. Wo Allah na abu ya tsamari. Me yake faruwa? Aljanu. Make mutane suke baka kautawa. Ka san da yake iska ta kada. Wallahi kuwa nike gaya ma a unguwanmu ɗazu-ɗazun nan aka dinge rigima daga ai da wancan sai ga ai da wancan. Wallahi kawai nike gaya ma al'amura sun tattanza. Kai dai bari kawai. Abun ba a magana. Sun tattanza. Ka ga mutum wai kawai zai ko shiga ban ɗaki. Dakata. Yawwa. Kawai ko shi ne aka yi musallama tun da asuba aka kawo min wata yarinya in mata rukiya. Ba mamaki. Ba mamaki. Ka san abin da Abin ba mamaki. gaba ɗaya ya cakuɗe. Wallahi Sai dai ko ka kama da addu'a. Duk wanda zai sake zai shiga bayi. Eh. Ko dare zai kwanta ko zai shiga ɗaki ko gida ya tabbata da yayi addu'a. To. Du'a'in nan yana da amfani. Yana da amfani. Mutane da ba sa ganewa. Ai muna tattara ne kan yanayin zamanin abubuwan da suke ciki. Ai na ji kamar kuna magana aljani, ka san fa yana tsoron aljani. Ai ka san abin da lamarin ne yanzu sai a hankali tunda iska ta kada. Ko amma yanzu iska ta kada. sama. Yau din nan nake gaya maka tun da asuba aka kunkusa mun kofar gida. To, An kawo yarinya Ummatu Rukiya. hada Tun cikin dare suke fama da ita. Aljanu sun mata katutu. wayyo Allah. Mutane sai su shiga bayi ba addu'a. Ya aka Ya yi. kake kamar ana matsali na. Mintininka. Kai da ta mu ba Kai mu fa ba a mana iskanci. Kai. Wallahi ba mana iska. Wayo. Mu nan garas mu ba nan ba aljanu anan fa. ba waje bane nan. Fitsari. Oh, to. Bismillah ga wuta. Fitsari zan yi. Bismillah ga wuta. Ba ni son halin na. Ba shi hutawa. Sai ka zagaya daga can damanka. Za ka ga makewayi na nan. Ka kamanta Ka da Allah ka shiga bai. Kai Allah nan da bayin sira. Allahumma inni Ka da Allah ka shiga bai. Ko Allahumma ni me ba zan yi ba. Allahumma inni a'udhuka. Kai ba zan yi ba, nan da bayin sira. Ba za ka yi ba ko? Ba zan yi ba. Usain Bakori. Kai ba zan yi ba. Yawwa, bari in su. Subhanallah. Maganar da nake hudi mai kaya ta tabbata ko? Kisa muka ce in za a shiga bayi a tabbata da ana yin addu'a. Maganar nake mai kaya ta tabbata ko? Sai da muka ce ma in za ka shiga bai. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sai muka gama. Wallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu Ka ga hin na hudi mai ko maganar da nake gama. Wallahu Bayan za ahad. ka bashi ba. Ma addu'a na take. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal Yanzu da zan shiga bayi sai yayi wannan kenan. Kware. Insha Allah da yanzu inda zan shiga bayi, he na yi ta. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal